A jiya Lahadi, 28 ga watan Hudu, shekarar 2024, wasu mutane su 19 suka mutu a hatsarin motar Dangote da aka yi a jihar Kogi. Sunana Amina Awal Makwarari, Premium News. Hatsarin tilerar simintin Dangote da wata bas ta yi sanadiyyar mutuwar fasinjoji 19 da suka taso daga Kano a hanyar Lokoja zuwa Okene. Akalla mutum 19 sun rasu bayan wata motar simintin Dangote ta yi gama da wata bas da ta ɗauko fasinjoji daga Kano a hanyar Okene. Kakakin hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa FRSC Jonas Ago ya ce hatsarin motocin biyu ya yi sanadiyyar tashin gobara. Ya ƙara da cewa jami'an sun shafe awa 3 kafin su kashe gobarar, kuma an yi sanadiyyar ceto ran mutum 3, sannan an kai su asibitin da ke Okene. Ƙarshen labaran kenan, tare da ni Amina Awal Makwarari daga nan Premium.